Sakayyar So. Masu iya magana na cewa idan kaji an ce maka ho ga Ido yace wari yake to tabbas ya san ba zai samu ba. In dai akan ki ne zan iya komai da kike gani na. Dan Allah me ro. Ki furta mun nima abinda zan ji dadi in san cewa nima namiji ne. Wallahi ni dai in ga maka ba zan rabu da maka. Dan girma Allah ka tattara ka hanka kamar garin nan ne ba zo ka ja kai ni wa ba da Allah. Farad diya takalmin cikin gari mai tsada. Sakayyar So. Ba ku san in shiga wani hali akan Hamida ka san irin san da nake mata. Ka makala an riga an yi mata mijiya. Ke da bai da ka ja ka gidin da bawan yaro. To tsonan sa kake gaji kana wanda kaji tsonan sa. Wallahi kunu ne ya sanyi. Allah har kuturu ke laluban ga. Menene dalilin sa na shata layi kuma inda yake cewa duk wanda ya soyar da budurar sa to hakika zai ba kunci barzahu. Sakayyar So. Sayan gaskiya biyan gaskiya. Ba ka da matsala kafin ka zo na shaire ma hanya to dar. Abu yayi dadi. An gama ma ai an yi hanga. Baka da matsala da me ruwa tunda dai an riga an gama maganar nan babu wani abu. Chakwakiyar da babakire handama da kuma irin neman mafita shi ya kai su ga halaka gaba ɗayan su. Menene sakayyar da suka tsinta? Ko menene abin da suka girba? Menene asalin shukar? Sakayyar So. To wallahi ko kai ka kula me ruwa. Sai na yi su kuwa a tumbun ka wallahi. Bai wani. Ka ga share shi ba? Ni ban ma san waye ba. Shin ka san mun irin hali zuciya take shiga idan na Sakayyar So. Mashirin wannan shirin Sani Gido ya riman mawaka mataimakin mai bada umarni Abdul a kauyen waka wanda ya dauki nauyin wannan shirin Shaksan C. Sakayyar So. Labari da kuma tsarawa da bada umarni Musan Alibe. Musa ta bata iya aiwatar da kowa da aiki ba sai sai zuciya ke ta ba wata umarni wannan da nake sa ba zan iya rayuwa ba ke kai sai ne ji kamar na kowace mace sa'a a duniya le yaro yaro dai ya san wata ba sai ya taka Sakayyar So. Kai ka gane ni sarki waye bai san ka ba duk garin nan duk kauyen nan tani mu dan Allah kai hakuri kaga yanzu daukar ruwa zamu je kuma an ce a gida garma kin gani fa wannan faduwa ce ta zo daidai da zama me farare baka da matsala wannan shiri zai fara zo muku ne ranar Juma'a 19 ga watan Fabrairu misalin karfe 8 na dare sai ku subscribe ku danna kararrawa a tashoshin mu kamar haka Hausawa Top TV Gido 24 TV Fuskar Arewa da kuma Taskar Gida Top TV a waɗannan tashoshi kada za ku iya kallon wannan shahararren shirin namu mai suna Sakayyar So.